na tsaya ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Baba ina yini kenan. Baba magana kudin nan ne za a dan samu abubuwa ne. Na fuskanci ka fara zama dan iska, ka fara zama dan iska. What? Kudin da na je zan mu alƙawari zan baka, ai zan baka, ka takura mun kuma ka zo. Baba wata ya harka ce ne ta za a dan samu a dan rage yawa. Ina na ce zan baka, ai zan baka. Ha ba. Dai daɗin tamacin da baka shaye-shaye. Ina da za ke baka. Yawa to ba shi. Yawa to biya biya. Baba ma na kira. Da haka yi ne. Aba kai ka san happy independent din nan dole za a sha iya wuya sai ta fashe. Ya kai ce. Za a yi happy independent ne kace? Awo baka ji an boko suna fara bane happy independent mana. Murnar cikar shekara 60 na samun yancin Najeriya. Najeriya? To ban kuɗi. Baba kawai ka ba sar mana. Ban kuɗi na. Baba kai ne haka mana. Mu za ka ga happy independent. Nan kwanan hinkafa 2000. Ba za a happy. Najeriya ne.